labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya TV. Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma mai dacin ta masu kallo da sauraro. Assalamu alaikum, barkanmu da dare ga cikakkun labaran dare. Farko kakkanin su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu kan dokar ƙara wa'adin zangon aiki ga ma'aikatan lafiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙara kasafin kuɗin shekarar 2025 zuwa naira tiriliyan 54. Wata gobara ta yi silar mutuwar almajirai 17 a jihar Zamfara. Wasu motocin dakon mai guda biyu sun kama da wuta a jihar Adamawa. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare na yau Laraba 6 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 5 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙara kuɗin kasafin kuɗin shekarar 2025 zuwa naira tiriliyan 54.2 daga naira tiriliyan 49.7. An ƙara kasafin kuɗin ne bayan da aka samu ƙari daga kuɗaɗen shiga da ake samu daga manyan ma'aikatan gwamnatin ƙasar. Hakan na ƙunshe a wata wasiƙa da aka karanta a zauren majalisar wakilai da zauren majalisar dattawa a zaman majalisar na yau. Ana sa ran samun kuɗaɗen shiga a ma'aikatar tattara haraji da ake sa ran ta tattara naira tiriliyan 1.4, sai hukumar shige da fice da ake sa ran ta tattara naira tiriliyan 1.2, sai kuma sauran hukumomin gwamnati da ake sa ran za su samar da naira tiriliyan 1.8. Bayan karanta wasiƙar a yau, kakakin majalisar dattawa ya buƙaci da kwamitin da ya gaggauta yin duba tare da yin abin da ya dace akan buƙatar haka. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da tsawaita dokar yin ritaya ga ma'aikatan lafiya. Shugaban ya amince da ƙarin shekara 5 ga likitoci da sauran ma'aikatan lafiya na faɗin Najeriya. Sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar likitoci a Najeriya, Dr. Manir Bature, shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar yau a jihar Legas. A cewarsa, shugaban ya amince da su shafe shekara 65 suna aiki maimakon shekara 60 da suke yi a baya. Haka kuma tuni ministan lafiya Farfesa Muhammad Fate ya gabatar da amincewar haka ta hannun ofishin ma'aikatan gwamnatin tarayya. Haka kuma an amince da biyan wasu haƙƙoƙin ma'aikatan lafiya na faɗin ƙasar. Idan za a iya tunawa, likitoci a Najeriya na ficewa daga ƙasar sakamakon ƙarancin kulawa da gwamnatin ke ba su. Hukumar Alhazai a Najeriya ta tsawaita wa'adin biyan kuɗin aikin hajjin bana zuwa ranar 10 ga watan Fabrairu da muke ciki. Shugaban hukumar Farfesa Abdullah Saleh Usman shi ne bayyana haka bayan da wa'adin farko ya ƙare a watan Janairu da ya gabata. Hukumar ta ƙara wa'adin ne domin amsa kiran maniyyata da ba su kammala yin rijista ba. Matakin ya zo ne bayan wani zaman gaggawa ta manhajar Zoom da masu ruwa da tsaki suka yi a jiya Talata. Hukumar Alhazai a Najeriya ta buƙaci hukumomin jin daɗin alhazai na jihohi da su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da su tare da ta hanyar miƙa kuɗaɗen da aka biya a kan lokaci. Hukumar aikin hajji ta Saudiya ta baiwa Najeriya ranar 14 ga watan Fabrairu domin biyan kuɗaɗen, yayin da Najeriya ta sanar da ranar 10 ga watan Fabrairu don kammala shirin ga maniyyata.
A baya hukumar ta sanar da cewar wa'adin ya cika a watan Janairu da ya gabata, yayin da daga bisani aka tsawaita domin baiwa maniyyatan damar yin rijista. Masu kallo da sauraro, labaran dare kuke sauraro kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV da agogon mu ke nuni da ƙarfe 8:39 na dare. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 0809639926. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon tallaku da mu. A madadin Majalisar Koli ta Addinin Musulunci a Najeriya, ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, na gayyatar dukkanin musulmin Najeriya baki ɗaya na kowace ƙabila da harshe domin halartar taron makaranta Alƙur'ani na Najeriya. radiyallahu anhu wa radwanu zalika liman kashiya rabba. سنقرئك فلا تنسي إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفي فليسرك لليسر وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وجد الله عنده فوفيه حسابا والله سريع الحساب. Taron zai tara alarammomi da hafizai, ɗalibai da malamai, makaranta da marubuta littafi mai tsarki daga tsangayu da islamiyu na yankuna kuma na kowane harshe domin baje basirar baiwa da musulmin Najeriya ke da ita a ɓangaren. Kawar da bambance-bambancen aƙida da dunkulewar musulmi waje guda da samar da haɗin kaina daga cikin manufofin taron. Taron zai gudana ne a babban filin wasa na ƙasa wato Mashhud Abiola da ke birnin tarayya Abuja a ranar Asabar 23 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 daidai da 22 ga watan Fabrairun shekarar 2025 da muke ciki. Ziyarci shafin na yanar gizo www.nigeriaquranconvention.com domin yin rajista. Shiga yanzu ku yi rajista domin zama cikin masu karantawa ko rubutawa ko kuma zuwa domin shaida yadda za a gudanar da taron. Alƙur'ani dai shine littafi ɗaya da ya zo da addini ɗaya kuma ga al'umma ɗaya. Saƙon gayyata ne daga Majalisar Koli ta Addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku. To madalla, barkanmu da dawowa da agogon mu ke nuni da ƙarfe 8:41 na dare. Kai tsaye labaran kuke sauraro kai tsaye, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 0809639926 ko 0706085991. Yanzu labaran zai ci gaba. Wata gobara ta yi sanadiyyar mutuwar ɗaliban makarantar allo 17 a jihar Zamfara. Wutar ta tashi ne a makarantar allon da ke ƙaramar hukumar Ƙauren Namoda a jihar. Wani shaidar gani da ido ya ce wutar ta tashi a jiya da daddare kuma ta shafe fiye da awanni 3 tana ci. Sannan akwai wasu mutane 16 da suka samu rauni daban-daban baya ga waɗanda suka rasa rayukansu su 17. Wani mazaunin garin ya ce ɗaliban makarantar Malam Gali ne waɗanda sun haura su 100 a ɗakin, kuma wutar ta ci gaba da tashi ta tashi tare da ci gaba da ci sakamakon kara da ke ciki. Shugaban ƙaramar hukumar Ƙauren Namoda Manir Ma'azu Haidara ya tabbatar da faruwar lamarin, kuma ya ce yana hanyar zuwa domin ganewa idonsa ta yadda zai bayar da cikakken bayani a kai. Rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi ta hallaka 'yan ta'adda guda 2 tare da ƙwato bindigu ƙirar AK-49 guda 1. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Ahmed Wakili shine ya bayyana haka a helikwatar 'yan sanda a yau Laraba. Ya ce sun samu nasarar ne a jiya Talata a gundumar Gwana da ke iyaka da jihohin Taraba, Filato da Gombe. A cewar mai magana da yawun 'yan sandan, bayan samun bayanan sirri akan 'yan ta'addan, sun kai musu hari a dajin Madan, yayin da suka hallaka 2 da dama kuma suka gudu ɗauke da raunin harbi a jikinsu. Rundunar ta ce za ta ci gaba da aikin tabbatar da tsare rayuka, lafiya da dukiyoyin al'ummar jihar. Sannan za su ci gaba da haɗa kai da sauran jami'an tsaro domin ganin an kawar da ta'addanci a faɗin jihar.
Wasu motocin dakon mai guda biyu sun kama da wuta a jihar Adamawa. Motocin sun kama da wutan ne a wani gidan mai da ke kusa da babban filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa a jihar da ke birnin jihar wato Yola. Motocin biyu sun kama da wutar ne a gidan mai na MRS da ke kan hanyar Numan. Tuni jami'an tsaro suka isa wajen haɗin da jami'an hukumar kashe gobara. Zuwa yanzu babu wani ƙarin bayani dangane da lamarin daga mahukunta. A 'yan kwanakin nan ana ci gaba da samun tashin wuta daga motocin dakon mai a jihohin Neja, Jigawa da wasu jihohin Najeriya. To yanzu haka karfe 8:44 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV, wanda da haka muka kawo ƙarshen labaran dare a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.